Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanku da kasancewa da Madalla TV. Ina fata idan baka wani subscribing ba ko kuma baki wani subscribing ba, to ku duba kasan wannan bidiyo akwai alamar jan rubutu da aka rubuta subscribe, sai ku danna shi kamar haka, sannan ku danna alamar kararrawa. Hakan shine zai baku samun sabbin bidiyoyin mu akan lokaci a duk lokacin da muka sake su. Kuma yin hakan kyauta ne. Ku biyo ni. Marabanku. Insha Allah bidiyon mu ne zai muku jawabi ne akan dukkan abubuwan da ya kamata ku sani dangane da investment na Sidra. Ku biyo ni. Okay, yanzu za mu shiga application ɗinmu na Sidra kamar haka. Sai mu bude. Idan shine zuwan ka na farko na channel tamu, ina fata za ka mana subscribe. Idan kuma bidiyon ya burge ka, ina fata za ka mana share da like na wannan bidiyo. Yawa sai mun dan jira kaɗan. Okay, kamar da kuke gani yanzu gashi na shiga cikin Sidra dina. Yanzu sai mu tafi bangaren idea. Bangaren idea sai mutum ya shiga bangaren idea kamar haka. In ka shiga bangaren idea sai ka dan jira. Yanzu gashi nan yana budewa. Sannan kuma ku sani cewa shi fa investment ba kowa ne zai investment ba, sai wanda aka riga aka yi mai KYC, ma'ana account din shi ya zama verified. To kamar da kuke gani wannan ita ce fuska ko kuma front page na cikin idea. Na yadda kuke gani search project, nan ina da kuke gani idan za ka yi searching ɗin project shine za ka taɓa nan wajen, za ka rubuta project kaza kake so ka yi searching, sai ka yi searching ɗin shi. Nan kuma top categories gashi nan kamar da kuke gani, ma'ana manya-manyan rabe-raben yadda suka tsara shi wannan investment na Sidra. Akwai ɓangaren technology. Okay, bari ku gani gashi akwai ɓangaren technology. Kun gani ga ɓangaren technology, akwai ɓangaren e-commerce, akwai education, akwai agric, akwai finance. Ma'ana a wannan fannonin nan ne manyan fannoni da suka ware domin yin investment na Sidra. Ma'ana kamfanonin da za a yi investment a kansu to yawanci an ba dama ne a yi su akan fannin technology, e-commerce, education, agriculture da kuma finance. Su ne top priority da aka bada. Sannan idan ka tashi yin searching still za ka iya yin click akan wani technology din. Mafi yawanci za a kama maka abubuwan da suke kamfanonin da suke magana akan technology. In akan technology kake so ka investment ɗinka, in e-commerce ne ka shiga wannan, shi ma za a baka wanda suke magana akan e-commerce, haka education, haka agriculture, haka finance, domin yin abin cikin sauƙi kenan. Da kuma filter nan kuma bangaren kamar da kuke gani, idan kana so ka lalubo kamfani wanda suke newest sababbi, shine zaka danna nan wajen. Idan kuma kana so ka lalubo wanda suke tsofaffi, shine zaka danna nan wajen. Idan kuma trending ne wanda suke kan lokaci suke kan gane su, zaka danna wannan trending din. Idan kuma launchable ne, ma'ana wanda za a launch din su, zaka danna wannan. Idan kuma launch har riga launch din su, shine sai ka danna nan wajen. To nan hanya ce mafi sauki na kaiwa ga mai kamfanonin da kake buƙatar ka je wajen su cikin sauri, idan ba mai sunan kamfani zaka tafa a nan kai searching a nan kai tsaye ba. Okay, kamar da kuke gani nan recent project ne, ma'ana na kwanan nan. Kun gani August 22nd 2025, 22 ga watan August da wannan shekarar. Yau muna mai kusan 23. Kun ga sabon project ne wannan, kusan jiya ma aka kirkire shi. Nan ga irin project nan gashi nan kuna gani. To yanzu bari mu je kai tsaye yadda mutum zai soma yin investment. Da fari bacin ka shigo nan kuma ka fahimci yadda tsawon tsarukan suke, to ga abin da za ka soma dannawa nan ga alamar kibiya nan, wannan alamar arrow din gashi ne ta kalli bangaren dama nan kenan, sai mu danna ta kamar haka. Okay, sai mu yi click akan ta kamar haka. Kwaɗan ma'arar network. Okay, da mun yi click akan ta sai mu dan jira. Network yana nema ba mu matsala. Gashi za mu ƙara yin click akan ta kamar haka. Yawa kamar da kuke gani yanzu gashi ya ce a yi accepting kafin a yi login, sai mu danna wannan accept din. Da mun danna accept shikenan sai mu dan jira. To gashi nan yanzu yana search. Idan ya gama searching zai log out din. Kafin gani ya log out din mu, to zai buƙaci mu saka Gmail din mu,
sai kuma mu saka password ɗinmu. To yanzu bari mu saka Gmail ɗinmu. Okay, za mu sa Gmail ɗinmu. Da mun saka Gmail ɗinmu gashi nan yana verifying. Okay, yawwa da ya gama verifying zai yi good. Gashi nan ya yi good, ya wani success. Sai mu danna wannan login ɗin. Da mun danna login sai mu ɗan jira shi. Da mun jira shi gashi nan za su ce sun aika mana OTP da za mu je mu ɗauko. Yanzu sai mu je mu ɗauko OTP. Okay, bari mu ɗan jira ya gama verifying ma kafin mu je ɗauko OTP ɗin. Wannan shine zuwanka na farko na channel tamu. Muna fata ka yi subscribe domin ka samu sabbin videos ɗinmu da zarar mun ɗaura. Okay, har yanzu dai sacin yake, mu ƙara haƙuri kaɗan. Ga wanda bai fara mining ɗin wannan coins ba na Sidra, zan ajiye link na bidiyon da ya nuna na yadda ake mining na Sidra domin ya je ya ga yadda zai soma shi. Yanzu ana mana success. To yanzu bari mu je mu ɗauko code ɗinmu mu saka. Da mun ɗauko code ɗinmu mun saka sai kuma mu koma. Okay, sai mu koma. Yawwa sai yi pasting ɗin shi. Da mun yi pasting ɗin shi sai mu jira. Gashi nan yana verifying kamar yadda kuke gani. Gashi nan ya buɗe mana. Yawwa an ci gaba da jira. To kamar da kuke gani yanzu gashi ya buɗe. Yanzu nan inda ya buɗe ɗin nan to shine a front page na IDM. Yanzu da muka buɗe in kun lura babu waɗannan bayanan. Babu waɗannan bayanan in kun lura da muka buɗe shi kafin ya yi log out ɗinmu mu ƙara dawowa. Ba waɗannan bayanan kamar yadda kuke gani. Ba wannan, bai nuna mana wannan my project ɗin ba, bai nuna mana wannan draft project ba, bai nuna mana my team ba, bai nuna mana request ba, bai nuna mana my contribution ba. Duk bai nuna mana ba. To amma yanzu gashi ya nuna mana. To wannan ba zai nuna maka ba, dole sai ka danna wannan alamar kibiya ta yi log out ɗinka kafin ƙara log in, kafin shine zai nuna maka wannan. To in nuna maka wannan shine zai baka damar yin investment. To yanzu bari mu tafi ɓangaren investment kai tsaye. Kafin kai investment akwai abin da ya kamata ka lura da shi. Akwai abin da su kamfani suka buƙaci, ma'ana Sidra kenan, suka buƙaci duk kamfanin da zai investment ya cika su kafin me, kafin ya je ya yi investment ko kuma kafin a tantance kamfanin shi. To in kana da dama za ka iya shiga ka duba. Sannan kuma in baka da wannan damar za ka iya duba shi project ka ga su wane ne yanayin waɗanda suka shiga kamar manya-manya a cikin shi haka. Ma'ana ka kai baka da ilimin abu, amma in ka gan su a ciki to za ka san me insha Allah wannan project ɗin zai yi tunda sun je sun shiga. Saboda haka sai ka iya shiga shi. Kamar da kuke gani yanzu gashi nan shine fuskar mu. To yanzu bari mu shiga trending. Wannan trending shine me, wanda suke kan ganiyar su kenan. Sai mu shiga wannan trending. Da mun shiga wannan trending din, to kamar da kuke gani gashi nan akwai me Rex, gashi nan Rex Global. Wannan kamfani ne Rex Global. Gashi nan sai ku duba ku gani abin da yake bukata domin ya gabatar da kamfanin shi. Yana bukatar me, gashi yana bukatar mutum 19 kamar yadda kuke gani nan. Za ku ga yana bukatar me, mutum 19 gashi nan. Sannan a halin yanzu ya sami kimanin mutum mai 12.3k. Ya samu mutum kimanin 12,300 mutanen da ya samu. Mutum 19 kawai yake nema, amma ya samu kimanin 12,300. Kannan ga adadin Sidra da aka tara mishi, ma'ana contribution na Sidra kimanin miliyan 7.5, miliyan 7,300 shine Sidran da
aka tara a wannan project din na contribution. To yanzu kamar wannan idan ka ga ya kwanta maka ya maka, kana so ka shige shi za ka iya shiga. To ga wannan mai suna Yada, shi kuma wannan dan Pakistan ne, shi ma mai introduce the world first Sharia compliant decentralized social media. Decentralized social media ce wacce mai ta dace da shari'a, shi yake so kamfanin shi ya kasance a nan. Saboda haka yana neman mutum 44 domin ya tabbatar da wannan kamfanin. Kun gani mutum 44 yake nema domin ya tabbatar da wannan kamfanin. Kun gani mutum 44. To kimanin yanzu ya samu mutum 5,900 ya samu. Ga adadin sidiran da aka tara nan 342,500. Kun gani abin da aka tara mai na sidira kenan. To ga sunan kamfanin wa'annan su ne suke trending, ma'ana su ne suke kan ganiyar su kenan. Mutum da bukata, kun ga wannan wanda aka tara mai sidira kimanin miliyan 2, mutum 3 kadai yake bukata ya kafa kamfanin nashi. Gashi nan ya samu mutum 3,400 a kamfanin shi. To saboda haka ga sunan kala daban-daban, trending wanda suke kan ganiyar su kenan. Waɗannan su ne mafi yawanci wanda aka fi sakawa kuɗi, amma bacin su mutum zai iya duba wasu, su ma zai iya saka musu. Ka tabbata dai a hankalinka ya kwanta da abu, ka yi bincike kafin ka saka kuɗinka, domin idan project bai samu wucewa ba akwai yiwuwar za ka rasa abin da ka saka na wannan sidiran naka. Saboda haka sai ka yi taka tsantsan, kar ka ɗebi sidiranka gaba ɗaya ka saka akan project guda. In ka saka akan wani sai ka je ka saka akan wani, sannan kuma ku bar wani sidiran daban ku ajiye shi. Kar ka saka sidiranka gaba ɗaya a investment. Ok, to yanzu bari in zaɓi wanda zan je in jarraba shi wannan investment ɗin ku gani akan shi. Yanzu ga wani wanda kwanaki yawanci na san za ku ga an tallata shi sosai. Bari ku gani wannan Shababul Khair Halal Investment, wajen su Cizo na Soma jin wannan talle shi, wanda dama mutanenmu sun yi investing. Kamar da kuke gani gashi kimanin mutum 1,900 ne suka investing akan shi, sannan kuma an saka mai sidira kimanin 227. To yanzu bari in jarraba shiga shi wannan magani. Yanzu sai mu yi click akan shi. A zuwan wannan shine hankalin kai kwanta da shi kenan, kake so ka investment. Ni zan yi misali da shi, ba dole bane kai sai kayi akan shi. Ka tabbata dai kayi bincike kafin ka je kai investing. To yanzu mun yi click akan shi, gashi nan zai bude. Kamar da kuke gani yanzu gashi ya bude. To idan ya bude, abin da zaka lura da shi shine ga ranar da aka yi publishing din shi. Gani gashi nan published in May 27 aka yi shi 2025. shine mai aka buga wannan rubutun, ko kuma suka yi posting din shi wannan neman jama'a domin saka hannun jarinsu a kamfaninsu, domin yin sun tsallake kowa zai mora. Sannan abu na biyu abun lura shine expires, yaushe zai yi expire. Gashi nan in ga zai expire ne mai September 2024, ma'ana 24 ga watan September 2025 zai expire. Kun ga muna 23 ga watan August, kun ga kenan kusan da kwana 31 zai expire. Saboda haka in zaka investment, abin da ya kamata ka duba, bacin ka bincika yanayin su ka gamsu da su, to kuma sai ka duba yaushe aka yi posting din wannan project din, yaushe ne kuma zai expire. Ma'ana in yi expire shikenan babu wanda zai samu damar saka hannun jarin shi. Saboda haka sai dai a jira sakamako. In kamfani sidira ko team sun tantance shi ya tsallake, shikenan kamfanin ku ya kafu. Insha Allah kowa sai ya jira sanda za a soma bashi a kasan farko na ladan ko kuma riba na abin da ya investing da shi wannan token da za su kirkira na kowane kamfani. Ok, bacin ka duba yaushe aka yi shi kuma yaushe ne zai expire, sai ka yi kasa da kasa ga inda aka rubuta total sidira contributions, adadin sidiran da aka yi contribution. Za ku gashi 227,271 da 0.1.
na Sidra Digital Asset, abinda aka yi contributing kenan. Gashi nan abinda aka yi contribution kun gan shi nan. To saboda haka kai ma in kana da bukata yayi maka, sai ka danna wannan contribute din. Da ka danna wannan contribute din sai ka dan jira. Gashi zai ce go to wallet, sannan your account must be KYC verified and the wallet must be public for contributions. Ma'ana dole ne zama an maka KYC kuma wallet ɗinka dole ta zama public domin a baka dama kai contribution. Sai ka danna go to wallet. Da ka danna go to wallet zai kai ka cikin wallet ɗinka kai tsaye, inda zaka a buƙaci ka saka wannan Sidra naka. Kamar da kuke gani yanzu gashi ya kawo ni cikin wallet ita, an buƙaci in saka Sidra na. Kun gani yanzu abin da ya rage a wallet ɗin tawa shine 0.3 na Sidra Digital Asset, shine abin da ya rage. Saboda haka yanzu bari in saka 0.2 zan saka, domin idan an ƙara sauke min wani nan gaba zan yi ƙoƙari sai in ƙara investing ɗin. Na riga na yi KYC ne, ko ce na je an min wannan KYC ɗin, saboda haka kusan abin da aka bani na shi wannan KYC ɗin a bacin an min KYC kusan gaba ɗaya wanda suka yi wannan KYC ɗin na ba su shi, sannan kuma na ƙara musu da wasu kuɗin kafin shine a matsayin sallama su ta min KYC. To yanzu zan saka 0.2, na saka 0.2 shikenan sai dan yi back kaɗan. Gashi an ce next, saboda haka mutum sai ya danna nan inda aka ce next din nan. Bacin mun danna next, to kamar da kuke gani gashi an nuna account gashi 0.2 shine abin da za a saka. Kawai ana buƙatar kai confirm, wannan confirm transaction ne, ana so kai confirm din transaction da za a yi. Gashi za a saka 0.2 na Sidra Digital Asset zuwa me wannan Shababul Khair Halal Investment din. Saboda haka sai ka danna wannan confirm din in ka amince. Da ka danna confirm sai ka jira. Gashi ne yana searching, kamar yadda kuke gani ya ce transaction failed. Okay, transaction din ya gaza, ya faɗi. Bari mu dan yi baya sai mu ƙara danna confirm. Gashi ne yana processing, sai mu jira. Idan wannan shine zonka na farko channel tamu, muna fata za ka yi subscribe, sannan kuma da fatan za ku yi mana share da like na bidiyon idan ya burge ku. Yawwa, dan yi hakuri kaɗan mu jira. Gashi ne yana processing, in mun ci sa'a za mu samu mai tsallake. Kamar da kuke gani alhamdulillah gashi transaction successful, transaction din yayi successful. Saboda haka mutum sai kai screenshot, in kai screenshot sai ka danna wannan copy din, ka copy wannan transaction hash din, shikenan sai ka danna back. To abunka yayi, baka da hofi, yayi. Kamar da kuke gani gashi da account din 0.3 ne, yanzu saura 0.1. kun gani saura 0.1, gashi nan saura 0.1. saboda haka yanzu sai na jira sun saka mun, nan gaba zan iya komawa in ci gaba da yin investment. To yanzu sai mu danna back. Okay, ko kuma bari mu danna wannan cross din. Gashi nan za mu yi cancel din page. Wannan shine yanda ake yanda ake yin investment a Sidra. Sannan yanzu in abinda kai copy na wancan transaction hash, za ka iya zuwa ko Gmail ɗinka ko kuma Google Drive ka je ka yi pasting ɗin wannan abin da ka kwafa da kuma wannan screenshot ɗin, domin me ka je ka adana in case in kana da buƙatar wannan bayanan, in wani lokacin ko abin ya shige maka duhu baka samu abin da kake nema na bayanan kamfani ba, ko kuma bayanan share ɗinka, za ka iya buƙatar wannan domin ka je ka bada bayanan a da maka da shi. To yanzu bari mu ƙara koma idea mu ga cikakken bayanin mu. Okay, to kamar da kuke gani yanzu da muka dawo kan idea, yanzu nan za ka ga my projects. Da mutum ya kirkiri project ko kuma project kala-kala zai iya shiga nan ya gansu, shine abin da ya kirkira, in shi ya kirkira kenan. Dan draft project shine project din da mai kaso mai aiki akan shi amma ba ka karasa ba. Nan my team ɗinka da ka gina, to shine za ka gani in kana da shi. Nan request, idan ka yi requesting na ko join wani team ne ba da garanti akan wannan, to shi ma gashi nan. Sai wannan my contributions, to wannan za ka contribution ɗinka, ma'ana shine investment ɗinka kenan. Nan duk investment da kai a kowane kamfani nan za ka danna domin
ya kai ka shiga. Saboda haka sai kai click akan wannan my contributions din, za ka gani. Sai mu dan jira kaɗan. Kamar yadda kuke gani wannan shine my contributions, kun ga gashi mun shiga. To nan mun ga mun mai Shababul Khair Halal Investment August 22. Okay, da afwan nake ta cewa yau 23, ashe still yau 22 ne ba 23 ba. Mun ga gashi 22 ga wata 2025 aka investing. Ga abin da me aka yi investing nan 0.2 Sidra digital asset shine abin da aka yi investing. Ga expected share abin da ake tunanin za ka iya samu ko zan iya samu na wannan investing da na yi shine 0.001452% na total share na project din. Shine abin da ake tunanin samu. To in kai kasa ga wani wanda na yi shi ma mun gan shi, wanda na saka masa 0.2 Sidra, mun gani shi ma a yaushe a yau na yi shi kenan 22 ga wata, mun gani. Haka in muka yi kasa ga wani shi ma da na saka 0.4 Sidra, saboda ba wanda Sidra dole sai na jijjira an saka mini kafin iya saka mai yawa. To wannan shine yadda za ku duba ku ga a kamfanin wanda kuka saka hannun jari a ciki. To ina fata wannan bidiyo ya ƙayatar da ku. Sannan wanda in daɗawa shine abin da ya kamata ku sani, akwai wani take risk da ake yi wanda yake da buƙatar ya samu share mai yawa a project in zai iya ya samu project ɗin da bai fi mutum ɗaya ba ko mutum biyu misali daga buɗe shi suka shiga, kai ya zama kai ne na 3 ko na 4 misali. In wannan project ɗin ya zama ya samu karɓuwar jama'a sosai, to za ka ga wanda suka shigo a karin farko sun fi mora na abin da za a bada saɓanin mai wanda suka shigo daga baya. Kamar da kuke gani wannan in ga duka 0.4 Sidra na saka mishi, amma me za a bani 1000 za a bani almost 1100% na total share na project din. Kusan ni ne na biyu, ina tana wanda kirkiri project din ko shi ne na farko ne, ni kuma na saka nawa. Wannan kawai na yi shi ne bayan da garanti abin zai wuce ko ba zai wuce ba, zai samu mabiya da yawa a zuwa tabbatar da abin da ko ba zai samu ba. To in case idan ya samu din a sakamakon wannan kundin ba da na yi project din ba shi da jama'a, ni na kai kaina haka nan, to in project din ya samu nasara ya wuce, to zan kasance cikin wanda za su samu a Sidra ko kuma wannan takwas din da za su yi na shi kamfanin su mai yawa. Ina fata wannan bidiyo ya ƙayatar da ku. Ga wanda bai soma ba, zan aje link a comment da description na bidiyon yadda za ka register na Sidra kenan. Duk da cewa yanzu ya faɗi, wanga ana iya sayar da shi wajen naira 60 ga wanda me aka yi mai KYC. At least kullum 60 sau biyu wanga nawa naira 120 kenan, wanda a baya har naira 230 220 Sidra ya kai. Yanzu ne kuma yan bungurutun suka zabge mai farashi, gashi nan haka nan ake ta sayar da shi. Ga wanda yake da hali ma zai iya siya ya aje domin in ya tashi ya mora a nan gaba. Na fata wannan bidiyo ya ƙayatar da ku, da fatan za ku yi mana share da like na wannan bidiyo. Na gode.